Ɗazu muke waya da wani ɗan uwa profesa a Kano, nake ce masa wajibinmu a yanzu shine kuskuren da muka yi, yaranmu 'yan shekara 15 zuwa 30 yanzu rabinsu suka zama mashaya, to mu ja layi daga nan. Ba za mu ƙara wannan kuskuren ba, mun tuba zuwa ga Allah, amma ba zai ƙara faruwa ba. Ƙannunsu ba za mu bari su zama mashaya ba. Ban san ko an bayyance ne ba. Mun yi sakaci, yaranmu 'yan shekara 15 zuwa 30 da wani abu yanzu duk kusan rabin su ko fiye da rabi duk mashaya ne a arewacin Najeriya. Da muke faɗi sai yake gaya mun, ya ce wallahi an bashi labari akwai wani attajiri a Kano, in aka kawo kodin zai iya sayan ta biliyan ɗaya kodin, yakan sai ta biliyan 1 ya sayar wa 'ya'yan al'umma su sha hankalinsu ya ɓace ya lalace, kodin ta biliyan 1, kuma wai sannan zai je masallaci ya yi sallah da shi.